Hausawa suka ce wuya ko da magani babu daɗi. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump dai ya yi amai ya lashe, wato ya janye batun ƙaƙaba harajin kaso 20 a sakamakon wucewa a Strait of Hormuz. Haka zalika ƙasar Amurka ta yi gagarumar rashin nasara a ƙasar Kuwait, ta rasa sojoji har kimanin guda 6 wasu sun raunata. Haka zalika a ƙarin barazana daga shugaban ƙasar Amurka, wato ya maimaita cewa zai rushe gadoji, power plant da sauran infrastructure na ƙasar Iran idan ba su dawo kan teburin sulhu ba. Waɗannan abubuwa guda uku a taƙaice su ne za mu tattauna da ku a cikin wannan bidiyo. Hallau dai ana ci gaba da ɗauki ba daɗi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a gabas ta tsakiya, ana ci gaba da kai ƙazaman hare-hare. Ƙasar Iran na ta ci gaba da hoɓɓasa, tana ta ƙara ƙaimi, tana farmakar sansanin sojojin ƙasar Amurka a gabas ta tsakiya. Wato lamarin ya zafafa matuƙa, wato kamar dai yadda a farkon wannan yaƙi ƙasar Iran ta fara ci gaba da kai miyagun hare-hare a dukkan wata ƙasa da take da sansanin sojin ƙasar Amurka a gabas ta tsakiya. To a wannan karo ma fa da aka dawo yaƙi gadan-gadan abin da ta ci gaba da yi kenan, kuma abin ya fara ba da result. Wannan result ɗin yana haifar da ɗa mai ido. Kowa ya riga ya sani shugaban ƙasar Amurka hallau dai ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya gayyato al'ummar duniya a zo a taimake shi a yi wannan yaƙi ya ƙare, sai a masa alƙawura na ƙarya kuma ba a cika masa ba, ba a zo an taimake shi ba, ba a sa masa baki ba. A taron NATO summit ne dai aka watsa wannan yarjejeniya da aka yi tsakanin ƙasar Iran da Amurka, komai ya zo ya lalace. Yanzu ga Amurka nan ta dawo yaƙi gadan-gadan, ana fafata yaƙi da ita da zimmar za ta yi nasara, irin komai ya ƙare ma ƙasar Iran, lallaɓawa kawai take ƙila idan aka ɗan yi pushing hard, aka maimaita irin abin da aka mata a farkon wannan yaƙi, to za ta yi exposing ɗin kanta cewa ba ta da komai, surrender kawai za ta yi. Wallahi shi ne tunaninsu. Ai ko dai babu zato babu tsammani, wuta kawai ƙasar Amurka take karɓa, hare-hare ne ba ƙaƙƙautawa, tirin tarin hare-hare ina gaya muku masu cike da ban mamaki da ban al'ajabi. Ana ta ƙona jirage, ana ta ƙona sansani, ana ta ƙona rumbunan makamai. Na sha gaya muku wasu labaran sai bayan yaƙi ya ɗan lafa ake zuwa a zaro abubuwa, ku ji an ce jirage adadi kaza, an ƙona radars guda kaza, sun yi asara aƙalla dala biliyan kaza. Ƙasar Amurka yanzu tana neman ta kai ƙorafi majalisa a ba ta ƙarin dala biliyan kaza, domin idan ba haka ba yaƙi ba zai ci gaba da yiwuwa ba. Wallahi kullum abin da yake faruwa kenan. Magana ta farko shi ne batun haraji da shugaban ƙasar Amurka ya ce zai sanya a Strait of Hormuz, cewa dukkan wani jirgi idan ya zo wucewa fa sai ya biya percentage kusan kaso 20 cikin 100 na wucewa a wannan hanya. Sakamakon yanzu ƙasar Amurka ce ta zo da manya-manyan jiragen yaƙi da sojojinta da makamanta, take ta fafata yaƙi da ƙasar Iran, wai sai wannan hanya ta dawo kowa yana wucewa free. Saboda haka wannan uba-uban aiki da ƙasar Amurka take bai kamata a ce a kyauta take yin shi ba. To fa dolen dole waɗannan ƙasashe na Larabawa masu ɗimbin tarin arzikin man fetur su rinƙa biyan kuɗaɗe, wanda ana maganar ya kusa kaiwa dala miliyan 30. Abin da fa ƙasar Iran take karɓa a matsayin haraji, ta ce ita za ta rinƙa maintaining ɗin wannan hanya shi ne miliyan 2 kacal na dala. Amma ita ƙasar Amurka saboda uban sata kusan dala miliyan 30 ta nemi ta rinƙa karɓa. Hankalin ƙasashen Larabawa ya tashi, suka ga wannan to ga ma wadda ta fi kowa fashi da makami a faɗin duniya. Ke da kika zo kika haddasa yaƙi a guri, ba a yaƙin nan kacokan, hanyar nan lafiya ƙalau kowa yake wucewa bati siddan, ko kallon ka ba za a yi ba. Kin zo kin fara yaƙan mutane ba gaira ba dalili, ba takalar ki yaƙi suka yi ba, ba wani takun saƙa ba ne a tsakaninki da su. Ba zato ba tsammani ko ka zo ka tada yaƙi kuma aka rufe wannan hanya yanzu, ko ku zo ku ce ku kusan dala miliyan 30. Ai ina lamari ba zai yiwu ba. Wanda dai ƙasashen nan a ƙarshe sai da suka yi abin da suka saba, wato suka miƙa wuya a ƙasar Amurka ta bi ta bayan suka tattaka. Ita dai ƙasar Amurka dole ƙanwar naƙi ce ta sa ta janye wannan haraji na kaso 20. Amma su kuma ƙasashen Larabawan kamar yadda suka saba dai kullum jikinsu na rawa, uwar gijiyarsu ba za su baƙanta mata rai ba, kuma ba za su bari ta yi ƙasa a gwiwa ba. Sai suka mata alƙawarin cewa za su zuba hannun jari a maimakon wannan haraji. Ƙasar Amurka ta janye wannan haraji, su sun gwammace su kawo kuɗi maƙudai na biliyoyi su zuba hannun jari a cikin ƙasar Amurka zai fi. Amma zai zama na abin kunya ne a tsakaninsu,
a ce yau gashi ƙasar Iran tana karɓan harajin miliyan 2 su kuma sun zo za su karɓi harajin kusan miliyan 30 wanda duniya za ta musu dariya. A ƙarƙashin ƙasa dai yanzu ƙasashe waɗannan ƙasashe Larabawa kamar yadda suka saba sun yarda za su saka hannun jari mai uban tsoka a cikin ƙasar Amurka a maimakon wannan haraji da za a ci gaba da karɓa. Wanda kowa ya je bibiya zai ji yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake kotin ɗin wannan magana da na zo na hakaito muku ƙeƙe da ƙeƙe dalilin da ya sa janye wannan haraji kun dai ji. Shi ya yi backup na 20% na haraji su kuma ƙasashen Larabawa sun amince za su je su zuba maƙudan biliyoyin kuɗaɗe a cikin ƙasarsu ta Amurka a matsayin a hannun jari. To ku ji fa wannan fa shine kaɗan daga cikin yadda suke sai da kansu, suke sai da mutuncinsu, suke miƙa wuya kullum ga waɗanda ba su cancanta su miƙa wuya a gare su ba. Wannan kenan batun haraji shugaban ƙasar Amurka ya amai ya lashe. Haka zalika sai batun mutuwar sojojin ƙasar Amurka. Iran ta ci gaba da amfani da miyagun makamai wanda suke matuƙar yi ma ƙasar Amurka wahalar intercepting irin su Kaibar Shekar, irin su Zulfikar, irin su Fata. Waɗannan jerin makamai guda uku su ne wanda a hukumance ƙasar Iran aka ce tana amfani da su tana kai waɗannan hare-hare. Waɗanda wannan makamai advanced weapons ne da ƙasar Iran ta ƙera su a ƙarshe-ƙarshen wannan zamani. Akwai fa sababbi waɗanda ta yi amfani da su a yakin da ta yi da ƙasar Yahudu irin su Khorramshahr kenan wanda da kuma Sajil duk ba a yi amfani da su ba wannan sai abubuwa sun ɗan zafafa. Khorramshahr shi ne wanda za ku ji an ce cluster munition ne wanda yana fashewa ya koma kamar gida 80 ko 70 wanda yana da wahala a intercepting ɗin shi kusan ƙasar Iran ta fi amfani da shi akan ƙasar Yahudu. To duka ƙasar Iran ba ta yi amfani da su ba. Shi kuma Sajil shi ne dancing missile ɗin da yake kakkaucewa yana rawa a sararin samaniya. Shi ma ba ta yi amfani da shi. Waɗannan jerin makamai guda uku na lissafo muku da su ƙasar Iran take ta amfani akan sansanin sojin ƙasar Amurka kuma tana ta samun nasara. A maganar da nake muku an ce sojojin ƙasar Amurka kusan kimanin 6 ne suka rasa ransu. Haka zalika wasu da dama sun raunata a ƙasar Kuwait kawai kenan a hare-haren ramuwar gayya da ƙasar Iran ke ci gaba da kaiwa musamman hare-haren da aka kai mata a kwanakin nan a port ɗinta da suka yi sanadiyar mutuwar wasu sojoji. To ita ma dai ta ɗauki fansa ta ɓangaren wannan hanya kuma fa tana ci gaba da ɗaukan fansar tana ɗanɗana ma ƙasar Amurka kuɗarta. Ƙasar Amurka dai ta rasa inda za ta sa rayuwarta a wannan yaƙi babu nasara ta kowace hanya. Wani abu da yake burge ni yake sa nake ɗan jin sanyi a raina wato jama'a akwai mutanen da ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin musulunci amma fa adalai ne. Kuma shi Bature wani lokaci lamarin Bature akwai ban mamaki da akwai ban al'ajabi. Za ku ga Bature yana da matuƙar bin gaskiya wani lokaci ba jagororinsu ba al'ummar ƙasashensu za ku ga suna da bin gaskiya da karɓan gaskiya. Shi yasa za ku ga suna karɓan addinin musulunci. Za ku yi mamaki ku rinƙa ganin wannan ƙasar kafirai ce zallarta amma al'ummar cikin ƙasar suna da sauƙaƙar zuciya akan addinin musulunci suna karɓan addinin musulunci. Yanzu ku duba ƙasar Amurka tana ɗaya daga cikin ƙasar da take faɗa da musulunci a faɗin duniya amma kuma al'ummar ƙasar suna karɓan addinin musulunci. Haka ƙasar Ingila yanzu ku duba ƙasar Ingila ƙasa ce wacce ba ta musulmi ba amma kuma al'ummar ƙasar suna karɓan addinin musulunci. A wani ƙididdiga da aka yi a 'yan kwanakin nan aka ce a shekara ta 2025 fa a ƙasar Ingila da Wales sunan mutumin da aka fi kowa raɗa ma jarirai a faɗin duniya shine sunan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma sunayen jerin waɗanda suka fi daraja a ƙasar irin su Ato da dai wasu sunaye haka waɗanda irin sunaye ne na gado na kaka da kakanni. Amma ku duba sunan fiyayyen halitta Annabi Muhammad shi ne ya zo na ɗaya a cikin jerin sunayen da ake sa ma jarirai. Wannan ya sa nake fahimtar cewa su asalin normal Turawa gama gari ba 'yan siyasarsu ba za ku ga mutane ne masu sauƙaƙar zuciya kai sun ma fi wani musulmin faɗin gaskiya idan ta kama. Yanzu ƙasar Amurka da ita ake yaƙin nan fa. Nasarori duka idan aka samu ai ƙasa ce ya kamata ta yi murna da wannan nasarorin. Amma za ku yi mamaki yadda daga cikin ƙasar Amurka daga cikin wasu daga cikin 'yan majalisu daga cikin muƙarrabu daga cikin wasu daga gidajen jaridu suke faɗin gaskiya da gaskiya na rashin dacewar wannan yaƙi da wasu kurakurai da ƙasar Amurka take yi da karya yarjejeniyoyi da aka yi da ita. Yanzu abin da ya sa ne wannan magana shine gidan TV na Sky News duk wanda yake so ya je ya duba ya gani zai ga yadda aka yi wata tattaunawa ake bayani filla-filla game da yiwuwar nasarar ƙasar Amurka akan ƙasar Iran musamman akan Strait of Hormuz
wallahi nake mamaki nace yanzu fa wannan gidan TV ba na Iran bane ba kuma na musulmi bane kuma waɗanda ake tattaunawa da su nan ba su da alaƙa da musulunci amma yadda suka tsage gaskiya suke faɗin cewa zance na maganar ƙasar Iran Amurka ta yi winning a Strait of Hormuz yana da matuƙar ƙalubale da hatsarin da kusan a ce mission impossible ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda ƙasar Iran ta kai gargarar da ta matsa ƙasar Amurka sai da ƙasar Amurka ta fara amfani da salon piracy a teku yadda ake overcoming ɗin sanction kamar misali ƙasashen da aka sanya musu dokoki na fitar da ɗanyen man fetur hanyoyin da suke bi shine idan jirgin ƙasar waccan ƙasar ya zo da oil tankers ɗin shi empty ita kuma ƙasar da take da man fetur ɗin ta ɗauko dakon man fetur ɗinta sai ta zo gaɓar da daga nan ne idan ta fita da ɗanyen man fetur ɗinta za a iya farmaka shi ko a ƙwace sai ta tsaya. Shi kuma wancan jirgin sai ya zo gaɓar daidai wannan gaɓar wanda shi ma daga nan idan ya ɗauki man fetur ba za a iya kama shi ba saboda a wannan tekun ko kuma wannan yankin da yake baya cikin inda sanction zai iya aiki a kan shi. Sai a yi transfer ɗin oil daga wannan jirgi mai man fetur a maida shi zuwa jirgi mara man fetur sai a yi overcoming ɗin wato sanction kenan. Sai fa da ƙasar Iran ta matsa ƙasar Amurka take yin haka a Strait of Hormuz saboda a rinƙa samun wani man yana wucewa ba tare da an rinƙa samun matsala ba. Wato yanzu ƙasar Amurka da take sa mutane takunkumi ake bin irin wannan ƙa'idojin saboda a tsere ma takunkuminta to yanzu ƙasar Iran ce ta kai ga matsin lamba ta kai ga matsin lambanta ga ƙasar Amurka ya kai ga ita ƙasar Amurka ce ta koma tana piracy. Jama'a ku duba abin mamaki kenan. Lallai ƙasar Amurka tana shan wuya. Shi ne ai take cewa wai ai kwanakin baya wanda yake bibiyar labarai zai ji ƙasar Amurka tana cewa wai ta yi nasarar wai fitar da biliyoyin gangan man fetur ta Strait of Hormuz ba tare da ƙasar Amurka Iran ta sani ba irin tana takama wannan abun kunya ne ban sani ba yanzu ko mutane da musu bayani sun fahimci tsarin da ƙasar Amurka ta ce ta bi ta fitar da man fetur ta Strait of Hormuz ba tare da sanin Iran ba. Ba wai amfani aka yi da wani technology ba ko wani hikima ko dabaru aka wuce da man ba tare da sanin ƙasar Iran ko na makamancin haka ba. A'a irin wannan salon da na zo na muku bayani a ƙasar Amurka ƙasashe suna amfani da shi na overcoming ɗin sanction wallahi sai gashi ƙasar Amurka ce wai yau ƙasar Iran ta kai power da za ta tarsasa ƙasar Amurka ta ringa amfani da ita ma irin wannan salo tana sneaking ɗin mai tana wucewa da shi Strait of Hormuz saboda duniya ta samu sauƙi. A cikin analysis na waɗannan turawa suke a Sky News shine irin wannan hanya da ƙasar Amurka ta yi amfani da shi sannan suka bayyana cewa babu yadda za a yi ƙasar Amurka ta samu ‘yanci da ikon ci gaba da wucewa da jirage kai tsaye a Strait of Hormuz ya zama free wai saboda ƙarfin soja. Kowane irin nau'in makami da lugudan wuta za ta yi amfani da shi ba zai aiki ba. Ba zai taɓa yin aiki ba. Ƙasar Iran za ta ci gaba da samun capability tana ci gaba da farmakar jiragen dakon mai idan suka zo wucewa. Saboda haka free transit ta Strait of Hormuz mission impossible. Sai dai suka ce akwai hanya ɗaya da ƙasar Amurka za ta yi amfani da ita ta iya yin nasara. Shine ta yi amfani da powerful force, ta yi amfani da aircraft carrier, ta yi amfani da completely warships ɗinta ta kawo su kan Strait of Hormuz ta yi mummunan yaƙi da ƙasar Iran ta yi degrading ɗin military capability ɗinta ta yadda ƙasar Iran za ta raunata matuƙar raunatar da ba za ta iya motsi ta kawo farmaki a wannan hanyar ba. Wanda aka ce kuma yin haka farashin da za a biya ƙasar Amurka ba za ta iya ɗaukan shi ba. Sojoji za su yi muguwar mutuwa, jiragen yaƙi za su muguwar ƙonewa, kai abin da zai biyo baya na ƙididdigar asara ai ba zai taɓa yiwuwa Amurkawa su karɓi wannan abu ba tare da sun cakumi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump an masa ritaya a resigning ba an kai shi kurkuku ba saboda zai iya kai dakarun sojojin ƙasar Amurka ne a hallaka su. Wannan shine kuma option na ƙarshe da ƙasar Amurka za ta iya amfani da shi akan ta buɗe wannan hanya wanda ni da ku mun sani wannan abu fafau ba mai yiwuwa ba ne. Wannan shine analysis ɗin da waɗannan turawa suka yi yace to kun baji kenan. Waɗanda duka masu wannan analysis ɗin ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ƙasar Iran kuma ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da musulunci amma fa in gaskiya ta zo wallahi suna faɗinta. Irin wannan gaskiyar da nake faɗi wasu suke ƙalubalanta ta na san turawa arna sun fi guda 20 da suke kan irin wannan fahimtar. Kawai gaskiya suke tsagewa babu maganar wai mu Amurkawa ne
ko mu wai ba musulmai bane muna faɗa da addinin musulunci ne, a'a kawai suna faɗin abin da yake shine zahiriya, ga gaskiya, ga yadda take, ga abubuwan da suke faruwa. To yau idan Kirista ko wanda ba shi da addini yana da zuciyar da zai iya ɓarke gaskiya, ina kuma ga kai musulmi wanda kai addinin ka ne ma ya koyar da kai faɗin gaskiya. To fa shi ne fa, abin kunya ne wannan a ce kai musulmi kai ne za ka yi ƙarya, kai ne za ka yi manipulation, kai ne saboda bambancin aƙida ko bambancin addini za ka zo ka yi ma wani sharri ko ka mai ƙage, wannan abin kunya ne, ƙasƙanci da tozarci kake janyo ma addininka. Saboda mu addininmu ne ya koya mana gaskiya, in ana neman gaskiya ma a bakinmu ya kamata a ji ta ba a bakin waninmu ba. Mu ya kamata a yi koyi da mu, ba mu bane za mu yi koyi da wasu. Yanzu abin mamaki in ka faɗa gaskiya wai ji kake kai wani abun bajinta, ka yi koyi da wani kafiri, shi gashi kafiri ne amma bai yarda ya ƙarya ba sai ya goyi bayan gaskiya. Wannan shi ne abin mamakin da ake so a rikiɗar da lamarin addini ko lamarin abubuwan da suke faruwa. Insha Allahu za mu ci gaba da ƙoƙari muna zaƙulo muku gaskiya a yadda take muna faɗi. Wannan shi ne ƙa'ida, wannan kuma shi ne abin da addinin ya koyar da mu, muna alfahari da haka. Jama'a nan zan dakata, ku biyo mu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.